gaskiya. Za mu koma kan wannan batun tsaron. Ina aka kwana ne a baya can kayi yunkuri ga kuma yanzu an fara kada gangarar a Najeriya. Tun wancan lokacin zuwa yanzu ina aiki da kungiyoyi da yawa. Kuma akwai waɗansu ƙungiyoyi sai suka je suka haɗa kuɗi suka je suka siyo fom to yanzu muka shiga wata jam'iyya da ake kiranta Action Alliance. Za ka dai shiga takarar shugaban kasa? A insha Allah na riga na yin tikitin kuma in Allah da zan shiga ina ganin lokaci yayi za a shiga siyasan gadan-gadan. Wasu za su ce me yasa Manjo Al-Mustapha ba ka son jibantar manyan jama'iyyun siyasa da aka fi sanin su a ƙasa haka? Menene manya wajen gurɓata ƙasa? Yanzu misali wanda yake shugabancin ai babanmu ne mu a idan mu. President Buhari mun san shi tun muna ƙanana. To amma zaka ga wanda suka kewaye shi su ne gurɓatattun Najeriya suna nan da yawa ba kuma yadda za ka tara gurɓatattu ka ce kai kaɗai za ka tilasta su yi abin da kake so su yi yanzu in ka zauna ka ce ka ɗora wannan gwamnatin askeli shi da kanta ranar da bayan ya sauka daga mulkin za a zauna a sa ta askeli da yadda suka yi da abin da suka yi da abin da bai sani ba dan shi yana cewa duk wanda ya rantsuwa a matsayinka kamar na minista amana da ya bar maka wannan tsakaninka da mutane da Allah to yawancinsu sun zo ganin haka ne kawai sun ta'adin da suka yi ranar da zai fara fahimta na san ranar zai sake tunani da yawa. Yanzu mu kaddara Manjo Al-Mustapha ka samu nasarar zama shugaban Najeriya wani abu daban za ka yi dangane da tunkara matsalolin ƙasar na musamman ma batun tsaro. To fi sabilillahi ni da kaina zan fara yan ƙasa su zama min shaida ranar da na yi ba daidai ba sai in sauka a hukunta ni kuma ina yaɗawa wanda duk ya gaji bai so na to ya sayan da zai yi da ni in sun yi sa'a sun kawar da ni wannan ya rage nasu amma mu fa abin da Allah ya shimfiɗa a yi wa Najeriya za a yi ko mun zafin sa idan ko suwaye misali yanzu kan tsaro da kake faɗa kaga soja duk sojan Najeriya ni ina ganin shi daidai yake da ɗan sanda na da me kake nufi saboda sun riga sun zama ɗan sandan kuma yan sandan da kuke da su sun gurɓata ne akwai abin da in zan yi a wata shida zaka ji tsoron abin da za yi amma kuma shine gaskiya kamar me za a yi wannan wani sirri ne daban abin da zan yi wa soja ka san in mutum ba lafiya an kai shi asibiti an kai shi ɗakin likita za a yi mishi sojari ka san haka to wannan garan bawul da zafin dole ne kuma akwai abin da za a kirkiro daban saboda kare ma'adanan kutukun kuma ana ba da date time limit misali ba shigantakan nan ta yi wa ta boko haram ba wallahi ne zan ce a wata shida in dai ba ta yi ba duka manyan nan sai an rage muku girma kuma za ku tafi gida kuma za a hukunta ku kudin da aka ba ku sai kun fitar shi sai an musu prof a wata shida a matsayin na shugaban kasa zan je Zambisa can zan koma zan yi hutun sati wurin in wani abu ya taba ni magani yanzu kana nufin kuɗin da ake kashewa akan tsaro da har ma wasu ke ganin yayi kaɗan kai kana ga ya wadatar sunana Hamza Al-Mustapha kuɗin da ake ba su a wurina cuwa-cuwa ne shigantakar banza ce ni ba mun yi ake rike Najeriya ba kuɗin da ake ba ƙanana daga cikin yaran ni ban gan shi ba ban san shi ba amma mun rike kasar ai kuma mu lokacin mu ba wani wanda zai ce yayi wani shigantaka ya kwana lafiya ka ce shugaba Buhari ya mika wa mutum amana shikenan sai ya bar shi da amanar kai me za ka yi daban da nasa ni na ɗauki rantsuwa ba ni da hakuri in kaga ana cuta to mu magana ta kare kowa ya san akwai doka babu jam'iyyar tsaro ko kuma wata ministry ko kuma wata jam'iyya da babu dokar da take rike da ita yanda dokar wurin ta shimfiɗa ko mun girman mutum ita zai shiga doka ruwan zafi ne kowa ya sa dan yatsansa kone ya zai amma baka gudun a ce ai Al-Mustapha kuma maimakon demokradiyya ya koma yana mulki irin na soji a'a demokradiyya doka take bi doka nake bi demokradiyya babu doka hauka ne to kai zama a gidan yari shin da wasu da za a ce har yanzu kana kullace da su ko da wani abu daban da za ka ce ka koya zaman da muka yi na gidan yari namu daban ne dan na wani akwai azaba da gangan da aka shirya a cikin shekara biyar da wata biyu ni na san irin azabar da na sha da kuma inda aka kai ni sun riga sun gaya min ba zan taba dawowa ba kuma wanda suka shirya su kashe ni suna gaya min ido da ido amma da na fito na yafe kuma na zauna a matsayina na wanda ya yafe saboda makaranta ce Allah ne ya kai ni ba wani mutum ba kuma abin da na gani na koya da damar da na samu na tunani da na karatu da na fahimta Najeriya zama a prison zai saka ka rika tunanin da a waje ba za ka yi shi ba saboda kana jin daɗi a waje a nan sai na yi wani tunani na zurfi na gano cewa mutum 56 tak su ne suka rike Najeriya suka hana ta motsi kuma ba za su barta ba shugabanni ne ko kuma duk sun haɗu duk kala ne wannan wata magana ce sai nan gaba za ka san su yanda ka ga gara take wa itace haka suke wa Najeriya kuru duk arzikin kasan su suke haɗewa irin wayannan da za su je hutun wata shida yan Najeriya sai sun gano cewa lalle sauki ya samu to amma kana jin suna iya tabuwa waɗannan ga wanda yake da zuciyan zai iya za a iya kasashe da yawa sun sha shiga irin wannan sun fita ni kuma na san cewa za a iya za a yi fushi da kai za su tsane ka don su suke da kuɗi a ko ina kuma abin da suke da shi sun gaskiya